Assalamu alaikum warahmatullahi. Barka da zuwa wannan channel ɗin mai suna Science and Technology TV. Ga wanda farkon zuwansa na farko ne ga wannan channel ɗin, ya danna alamar subscribe domin samun sabbin bidiyo wanda za a daura. A yau za a nuna mutane ne yadda za su samu free 50 MB. Wato ko da ce mutum yana gaggawan yin aiki da data amma bai samu damar hakan ba, to wannan application da zan nuna muku yanzu zai iya ba sa daman yin haka. Bari mu shiga cikin Play Store don gani haka. Ka shiga filin sakin suka danna sunansa Start VPN Reloaded. Gashi nan wannan wanda kuke gani nan. To gani ni har na yi download nasa. Bai dan kai ne ga shiga zaka install nasu suka buɗe saka waraka. In ka buɗe su suka yi update nasa suka danna zaka zo ne suka danna nan da na yi horon nasa highlighting nasa da jan fentin nan. Bacin ka danna sa sai yi updating da kansa sai ka koma baya. Sorry. Bayan ya koma baya sai ka danna kan nan sai ka zo sai ka zaɓi wannan gashi nan. MB daily nan. In ka zaɓe su haka ne zai baka daman yadda za su baka wannan data. In ka zaɓa haka sai ka danna connect. Kun ga ko yanzu har ya riga da ya connecting. To jama'a, wannan data mutum zai yi amfani da ita a ko ina ne, a YouTube ne, a website ne, koma ina. Misali bari mu gwada shi a YouTube gani. Yawwa gashi nan kun gani har ya buɗe. Kun ga wato ainihin shi wannan datan komai yana yi ne. Yawwa, to mun gode da ziyartar wannan channel ɗin. Kar a manta da na wani alamar subscribe domin samun